Muryan yar gulman gari na cikin jita na ji muryarta a gudana da kallon nan na kallon kada zai maka hadu kullum da ce kake take na akwai yan dawa yace ce ma bango ne turmushi ko ita mutane shine ita koma muna bukar da na ba ta da mutunci ba ta ki da lamata ita kar ta je ta hada mun gwa ki da lamata ba na wallahi ai zaki tafiya ne a kowa ai wallahi ta zai zaki tafiya in tafi a zaki tafiya sai yaushe sai jibi Allah ya kai ni jibi ya man ne to sai gobe wallahi to sai mun yi kama da mutum shi yasa ce kar in ba hanyar nan faɗan da ba ake yi da auren ki kike sharholiyar ki a nan wajen aure dai igiya ne da shi idan kika yi wasa da shi shi ma wallahi zai wulakanta ki in an jima bayan sanar isha za a gama gajeren wandar ki zo cika ba kadiran wa maridan wa alimin wahayi Allah ya tsine miki afirka daidai gwargwado ta gani akwai alkyabba za a ɗinka miki inna lillahi ilaihi raji'un Allah ya tsine uwa gulma shi yasa ku ta ku daban ne ku ta ku daban ce billahi la ilaha illa hu ta zuwa jammala ke dai san kin sha rana ke dai kawai bar na je da kani a'a kin ga zauna labari da dumi-dumin ta ado na gani yana shawaki lafiya sannu an fito za a tafi makaranta Allah ya maka barka amma dan Allah kula da sa'i da garjeje no kwanaki da ya doke ku sai a lissa shi a ga fitina mai da shi kun ji ko maza ku tafi na je wucewa ya dakatar da jikina ya bani akwai wani abu a shagon sai na dawo na lalle munafuka lebur yayi kama da mutum shi yasa ce kar in ba hanyar nan fadan da ba ake yi da auren ki kike sharholiyar ki a nan wajen shi jan dole ce ko dai wannan ba munafunci ne ka tafi kin san ka so wannan karatu a ita wata ku da bane a lahira sai an daga hambata jahannama kana ku a ciki sai haka ko kuma kana gaba tana bin ka a baya mutiya ce domin kunya zama mai ji aikata nake na a shago mun je ka zo to bismillah yau Allah ya tona asirin ka dawa me a'a misalai mai kiran sallah ne yake ishararsa za su ji zai je idi da ita maza ɗinka masa ita shine to zaran sai ya katse zaren ya ƙara ka san da kake magana kana gane ni kuwa karki biye wannan bara mu ya kuri da ado wannan wutar ka da wani take a'a ka gyara halinka tun kafin so kan zuwa yau ba ka ikon mutum ya zo ya ta kumbure ba zai faɗi matsalarsa ba ko za a iya mai maganin ta wani mutum ne baya kishin matarsa ni ina kishin matata jin mala'uwa gulma ta gaya mu komai bayan ita ce ta kai gina gina a nan tana illa ta muhammadin a tare da ka ce tun mala kuma
wace ce Jummala? Ai tun farko da ka fito a mutum ka gaya mun matsalar ka. Da shi an yi maganin ta. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa ni abu wanda zai raba ni da Jummala a garin nan. Wallahi sai police station. Ni za ta yi wa sharri? Ni za ta yi wa kasafi? To mama ne. Ka kara zagi na. Ka kara zagi na. Shin da baka tabbatar ba baka gani ba. Kan ka kara. Na shiru to. Kuma wallahi yanzu zan je in samu Jummala. Yau za wanda za ta tsaya don tela. Kai din wa yau, sai ka gaya mun. Kira za wanda za ki fi tsaya don tela. Mai tsinan da. Ki muna gaida tsohon banza. In kin je ki gaya masa muna gaida tsohon banza. Tsohon banza? Ba kun kankali, ki bai kankali. Tsohon banza? Tsohon banza? Tsohon banza? Tsohon banza? In dai tsohon banza ne, to tsohon banza. Ka ji wani wannan yaron. Ni za ka ciwo mutunci to bari sai da sallar isha in na shiga masallaci mahaifin naka zai mai da shi sha kai riga kamar labuna akwata ni za ka tuba ka ce tsohon banza za ba gaba da gudun banza kake yi in dai tsohon ni ne na tsohon banza ne shi ma wancan tsohon banza ‘yan sa ido ba sai ka sa idan ba sai da ganin wofi sai da ganin wofi na banza da wofi har da za ka zo kana wani dan ka sa ido akai na ai ka sa a banza ni na zama ciwon ido sai hakuri wallahi na zama ciwon ido sai hakuri a tare a buge ba dama kuma a bari in wuce ga haushi in ka ce ma baka so na ba ma mamaki kana shiga ɗakin uwarka ai kana cewa I love you a dotela ina gajiya ya kala madalla ya hakuri kin zo kin sani na ka san yanzu mutane ba sa kiwon dabba yanzu kiwon mutum suke yi to ba shi kenan mutum tai ba shi mutum zai wai wanda ka so ko da shi sanne mata ya aiki madalla san da zuwa wannan gashin ki ne haka ita bu shabarbare baya haka gashi na ina gani wallahi tallahi ya kace hindiya kai Allah sarki amma indiya ce ba baki ko ya ce uban naki ma indiya ne Allah sarki gashi har can kabar wallahi na fita ne dan je wani guri na ga wata yarinya na ga ɗinkin nata ya min kyau sai na tsaya nake tambayanta waye mata sai take mun kutancen kai ka mata na ce to bari zan zo gurin ka shine na je kasuwa ya na siyo a tambayar ai kin yi daidai kin yi azanci sosai idan aka ce yarinya ba ɗinki ta buga kuma ni da ki gani na yi ɗinkuna a duniya kala duk ɗinkin da ke gani misali yanzu kin ga kurki na san ba za ki san fen ɗin ba fen ɗin Titanic wanda Amita Bachchan ya yi shi ni ne ɗinkin da duk aka sa a cikin fim ɗin gidan mutala da kike gani na taɓa ɗinka mai riga kusan guda 40 asabar ko lahadi sai a sharba wa gidan ta raga jeje ta rufe gidan saboda kai ya kura wato mutum ya zama tamfa akwai style da zan miki wanda zaki tsartsar da duk namijin da ya ganki tsartsar da ya ganki ga abin da yake abin da zaki sai ya bayyana ba hoto sai na gani hoton wato wani abokina ne ya are hotuna to amma bai kake da akwai style kala yanzu na farko akwai show me your face in ne miki shi za ka ki tsartsar so
Nawa ne kuɗin ɗinkin kenan? Haba 'yan mata. An gaya ma kowa ɗan iska ne irin ka, kancin banza. Ban gane ke? Ni za ki ciwo mutunci? Aikin banza aikin wafi.